Masha Allah. A gida kuɗin ce fa nan fa. Kuɗin ce fa ne kuma. Yalla. Wai kai kullun shikenan sai dai ai ta magana ɗaya. Na ce ka bada kuɗin ce fa ne kullun haka zamu rika tafiya da kai. Ya za ka zo ka rike murya kamar wani barawo? Sai ka bada kuɗin ce fa ne sannan. Da Allah ni ba ni da shi. Yake da baran ku na mata kawai. Sai kullun sa dauke wani kuɗin ce fa ne an baki. Allah suke yi. To wani irin dabarun mu na mata kake so in yi? To ga dabarun da mata suke yi. Da Allah kullun ai ta abu daya. Mu mata ba ku da tausayi. Kullun mutum sai abu amma kawai kuma wani ce kullun sai ka ba ki tausaya ba ba da kake cin abincin ba. Kake ƙara min irin wannan. Wallahi duk sun ci ƙara min irin wannan na kuɗi ƙarfin mai da. Mu ba ta kuɗin ce ne. Mun ba cikin kwana gidan ku ba Allah ya ki ba dauka hauka da rashin hankali. Yanzu kana ta magana bayan ka a juye yake juyo yanzu ka kalle ni sai ka faɗa mu. To yanzu yan kalle ki yau na saba ganin ki? Ka dai juyo ka kalle ni kawai. So nake. To tsoron ki nake na kalle ki sai mi? Juyo ka kalle ni mai gida juyo ka kalle ni. Juyo. To ba ni kuɗin ce fa ne. What's going on here? Amma tsaya. Wait a minute. You serious? Wannan lokacin da na je Ingila. Wannan lokacin da na je Paris. Kin gona kwanan ba nan kasar bane. Idan kika canza sun fi miliyan 8. God have Iya mercy haka. upon us. Har wai ta ma? An ji yun ƙara kallon ki mana.